Masha Allah, babu shakka wannan labari ya yi matuƙar sanya mutane cikin farin ciki, wanda ba iya waɗanda suke bibiyar al'amura na yau da kullum na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba, hatta waɗanda ba sa bibiyar ta masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wannan labari idan suka ji sa zai matuƙar faranta musu. Kawai abin da muke so da ku shine ku daure ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo, kamar da yadda kuka gani wani abun farin ciki ne kuma abin murna ya faru da ɗaya daga cikin jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Rahama Sadau. In dai ko ka kasance masoyi ne kai na jaruma Rahama Sadau, to babu shakka ya kamata ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan haka, idan ma ka kasance baka bibiyar jaruma Rahama Sadau, ko ko baka kasance ɗaya daga cikin masoyanta ba, to babu shakka wannan abu da ya faru da ita zai iya sanyawa ka sauya ka zamanto ɗaya daga cikin masoyan jaruma Rahama Sadau. Domin ko wannan abu ya yi matuƙar faranta wa mutane, wannan abu da ya faru da jarumar. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Babu shakka babu abin mamaki a lamarin Ubangiji. Wannan abin alkhairi ne ya faru da jarumar Kannywood, jaruma Rahama Sadau, wanda duk wani masoyinta na faɗin duniya idan ya ji sa tabbas zai taya ta murna. Jaruma Rahama Sadau na ɗaya daga cikin jaruman da aka daɗe ana gwagwarmaya da su a cikin masana'anta ta shirya fina-finai na masana'antar Kannywood. A wannan karan jarumar ita ma ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa. Domin ko abin farin cikin da ya faru da ita ba wani abu bane, illa ita ma jaruma Rahama Sadau ɗin a yanzu ta riga ta zama amarya. Duk da cewa wannan sabon labari ne wanda ba kowa ya sansa ba, amma babu shakka jaruma Rahama Sadau ita ma ta zamanto amarya, wato ta yi aure. Babu shakka wannan labari na auren jaruma Rahama Sadau ya yi matuƙar girgiza masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da kuma al'ummar da suke bibiyar masana'antar. Domin ko kasancewar jaruma Rahama Sadau na ɗaya daga cikin jaruman da aka fi cece-kuce a kansu a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, na ganin cewa sun isi aure sun tsaya yin fina-finai maimakon a ce sun samu miji sun yi aure bayan girma da kuma shekaru da suka kama su. Sai dai ko a wannan lokaci jaruma Rahama Sadau ta bayyana irin farin cikin da ta tsinci kanta, sannan 'yan uwanta da kuma masoyanta. Babu shakka wannan aure da jaruma Rahama Sadau ta yi ya yi matuƙar girgiza masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ita kanta jaruma Rahama Sadau ɗin ta bayyana irin farin cikin da ta tsinci kanta, wanda ba za ta iya misalta shi ba. Sannan ta bayyana irin dubun godiya da take mutanen da suke ta mata fatan alkhairi na wannan aure da ta yi. Babu shakka wannan aure na jaruma Rahama Sadau ya ƙara janyo mata kwarjini da farin jini daga cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da ma wajen masana'antar tata, wadda ta kasance jaruma ce wadda take da farin jini tun farkon shigowarta cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma ta samu amsuwa hannu bibbiyu a gurin mutane. Babu shakka wannan aure na jaruma Rahama Sadau ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, duk da cewa jaruma Rahama Sadau ɗin ta yi auren nata ne cikin sirri, ba tare da ta yi irin wasu shagulgula da ake na tabbatar da nuna cewa jarumar za ta yi aure ba. Kawai ɗaurin auren nata aka sani, sai kuma bidiyoyi da ta fara saki daga gida, waɗanda ƙannanta za mu iya cewa koko 'yan uwanta su ne waɗanda suka fi wallafa waɗannan bidiyoyi na nuna cewa jaruma Rahama Sadau ta riga ta zama amarya, wato an ɗaura aurenta tare da angonta. Wasu abubuwa da suka fi ɗaukar hankali a auren jaruma Rahama Sadau, mutane da dama na tunanin cewa ɗaya daga cikin jarumai koko waɗanda ake gwagwarmaya da su a cikin masana'antar za ta aura. Amma abin mamakin shine jaruma Rahama Sadau, wannan jarumi da ta aura, baya ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawar gani a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wani ne can da gaban a bayan masana'antar ta samu ta aure sa. Wato babu shakka irin fatan alkhairi daga jiya zuwa yau da jaruma Rahama Sadau ɗin take ta samu a ɓangarenta na comment a shafukanta na sada zumunta, babu shakka suna matuƙar faranta mata rai tare da masoyanta na faɗin duniya. Duk da cewa jaruma Rahama Sadau a kwanakin baya tana ɗaya daga cikin jaruman da aka fi cece-kuce da su akan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, bisa ga yadda wasu abubuwan nasu suke janyo cece-kuce, amma wannan aure da ta yi za mu iya cewa ya wanke kusan kaso 90 cikin 100 na wannan zagi da ake mata, an juya shi zuwa farin ciki da kuma fatan alkhairi da ake yi wa jarumar
a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood din. To masu kallo da kuma sauraron mu, kuma za ku iya faɗa mana irin fatan alkhairi da kuke yi wa jaruma Rahama Sadau na wannan aure da ta yi. Kar ku manta kuna tare da tashar mai albarka, ku daure ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.